mutum 60,000 ne suka rasa aikin yi a Kano. Banda gurare da aka ba aka rushe gidajen mutane. Kano garin kasuwanci? Kano garin mutanen arziki? Amma tun da gwamnatin nan ta zo banda barazana, kuma idan za su ba da appointment mai kyau, 'yan uwansu suke ba. Daga 'yan uwan matansu sai 'ya'yansu su kannansu. Yanzu bari miki tambaya. Aya, ki je ki, ani ba na dawa. Ba na dawa. Shekara ta 13 da Kwankwasa muna tare, ban taba roƙarsa wani abu ba. Ban taba neman wani abu a gunsa ba. Yau shekara ta 11 da Ganduje, ban taba roƙar Ganduje wani abu ba. Ban taba zuwa na ce Ganduje na da bukata nan tawo fasin na neman wani abu a gunka ba. In zan so ka ne kawai saboda Allah. Ganduje na yadda cewa